Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan latitude 2100 system ne wanda ya kulle shiga BIOS password. Kamar yadda kuke gani a haka, kun ga abin da yake nuna mu. A yau za mu yi bayani akan yadda ake unlocking din BIOS password cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Abu na farko dai a nan shine abin da ake so ka yi kafin ka cire BIOS password. Ana buƙatar wani kwamfuta daban wanda yake aiki. Bayan ka samu wannan kwamfutan naka, sai ka buɗe browser kamar haka, sai ka yi typing BIOS password. Bayan ka yi typing, babu da ya nuna ma, zai baka option ga sunan dai, zai kakkawo ma ga sunan website kala-kala, sai ka shiga wanda na shiga. Bayan ka shiga, akwai wani abu da ake kira hash code. Kamar yadda kuke gani a nan, kun gan shi wasu lambobi ne dai ga sunan. Bayan ka duba wannan lambobin, sai ka rubuta su kamar yadda na rubuta a cikin wannan site din. Bayan ka rubuta wannan lambobin, sai ka zo ka danna generate wannan password. Bayan ka danna generate password, kun ga yadda code din yake gashi nan. Bayan na generating ya bani code har guda uku kala-kala ga su nan. Na farko kuna ganin gashi nan layin farko, gashi nan na biyu shi ma sun bani. Na biyu a kasa da dai system dai suna amfani da layi na biyu ne, sai ka kuma wannan layi na biyan, sai ka koma kan kwamfutanka. Kamar yadda kuke gani a hakan, za ka ci gaba da tafin din wannan code din na layi na biyun nan da ya bani. Amma za ka ga in kana tafin din code din, za ka ga ba zai ringa maka indicating cewa kana tafin wani abu ba. To kar ka damu da wannan abin da yake nuna maka, ko ka ci gaba da tafin din code din har sai ka kai yawan adadin yawan code din da suka sama. Bayan ka gama tafin din code din, abin da za ka yi a nan shine ba wa enter direct ake yi ba. Bayan ka gama tafin din code din, kana gama tafin din code din, sai ka rike control. Bayan ka rike control, sai ka hada da enter a lokaci daya. Kun gani gashi nan na cire password din gaba daya. Bari in shiga cikin wannan BIOS din, ku ga yadda BIOS din yake. Kun gani na buɗe shi. Bari in shiga wajaje ku ga yadda abubuwan yake. Kun gani gashi nan, kun ga ko ina gashi nan a cikin BIOS din ya buɗe. Gashi nan ne kuna gani duka, gashi nan ne kun gani. Kun ga nan ma shi ma ya buɗe, nan ma haka, nan ma gashi nan shi ma ya buɗe. Duka dai gashi nan ne kun gani. Password din ya fita permanent ba tare da wani an yi flashing BIOS ba ko wani abu. Mafi akasari wasu masu gyaran in system ya yi irin wannan abun, sai su ce sai an yi flashing BIOS, an kwance kwamfuta, an yi mai. Ga wannan hanya ita ce mai sauki wanda za ka yi unlocking din wannan password din ba tare da an yi flashing BIOS ba. Ga dai gashi nan ne waje gashi nan, nan ne gashi nan assist tag, shi ma dai gashi nan ne duka ya buɗe. Kun gani dai gashi nan, dai gashi nan, ne gashi nan. Kun gani gashi nan kawai ya ce man not set BIOS. Kun gani gashi nan ban sa password ba, wancan ya riga ya fita permanent. Gani normal, komai ya fita, ba wani matsala yanzu. Kar ku manta ku daura ku subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai anjima.